Bidiyo da ya bayyana a kafafen sada zumunta kamar haka, wanda aka ga wasu ‘yan bindiga suna ta wucewa a kan babura da makamai a hannunsu, ga jami'in ɗan sanda yana ɗaga musu hannu. Wannan bidiyo fa ya janyo cece-kuce da taƙaddama a tsakanin al'ummar Najeriya, wanda mutane suke ta bayyana mamakinsu, ko ta yaya za a ce irin haka ta faru, wanda kwatsam ba a gama mamaki da ta'ajibin wannan lamari ba, kawai sai kuma ga shi an ga rundunar ‘yan sanda ta ƙasa, wato duk wanda ya je duba shafin hukumar rundunar ‘yan sanda ta ƙasa, zai ga dogon rubutu da suka yi, suke bayani filla-filla game da ƙaryata wannan bidiyo da kuma abin da ke cikinsa, cewa fa ba kamar yadda al'umma suke ikirari ba ne. Wannan lamari da ya faru ba wai ‘yan bindiga ba ne suke wucewa, a'a jami'ai ne na bijilanti na sa kai, wanda aka tanaje su domin samar da tsaro, wanda bayan kammala shiri na tunkarar ƙalubale a kan matsalar rashin tsaro, shi ne waɗannan jami'ai na bijilanti suke wucewa, ba wai kamar yadda al'umma suke yaɗa wannan labari ba ne. Al'umma sun cika da mamaki da ta'ajibi, ta yaya kuma za a ce haka? Ga dai kaɗan daga cikin dalilan da ya sa al'umma suke ƙorafi, zan ɗan sa muku bidiyon ku ɗan saurara ku ji yadda ɗaya daga cikin masu ɗaukan wannan bidiyo suke maganganu a cikin bidiyon a lokacin da suke ɗauka, da kuma abubuwan da suke cewa, sai mu dawo mu ɗan yi tsokaci a kai. Kai me yasa kake haka ne, Aminu? Kai wani ma me yasa kake haka ne, Aminu? Me yasa kake haka ne? Sun tubo agima ne. Wannan dai shi ne kaɗan daga abin da ya faru a cikin wannan bidiyo. Kamar yadda kuke saurara za ku ji wani bawan Allah yana ikirarin cewa fa ‘yan bindiga ne suke wucewa, yana bayyana mamakinsa da ta'ajibinsa, shi ma dai kamar yadda sauran al'umma suke mamaki, wanda shi ne ma ya ɗauki bidiyon da ya karaɗe kafafen sada zumunta, wanda maganganun da ke cikin wannan bidiyo suka sa al'umma har yau dai suke ci gaba da ƙaryata rundunar ‘yan sanda, suna cewa akwai abin mamaki da al'ajabi a ji sun fito suna irin waɗannan maganganu, wanda ga shi a zahirin gaskiya, hasali ma waɗanda suka ɗauki bidiyon nan ga abin da suke faɗi fa, cewa mutanen nan fa ‘yan bindiga ne, ɓarayin daji ne da sauransu, wanda dai har yau dai al'umma na ci gaba da cece-kuce a kan wannan lamari. Sai kuma ga shi wani bidiyo ya ƙara bayyana, wanda da alamu dai shi kuma wannan bidiyo yana bayyana ma asalin tushen inda su waɗannan ‘yan bindiga ko ‘yan bijilante da ake cewa sun taso. Wato ma'ana a wannan bidiyo da zan saka muku shi ma ana bayyana cewa asali waɗannan ‘yan bindiga da suke wucewa fa sulhu aka yi da su, wanda ga inda aka yi sulhun da su, aka kammala sulhun da su, suna ƙoƙarin tashi su bi waɗannan hanyoyi, wanda hakan yake nuna cewa fa ya ƙaryata ikirarin da rundunar ‘yan sanda take yi na cewa wai waɗannan ‘yan bindiga wai sulhu aka yi ba sulhu aka yi da su ba, ba kuma ɓarayin daji ba ne, ‘yan bijilante ne, wanda wannan bidiyo yana nuni da cewa ga inda aka yi sulhu da su, suna tashi za su bi kan hanyoyi, kamar yadda muka ɗauko daga shafin wasu daga cikin malamai da suka wallafa wannan bidiyo, wato source da na samo wannan bidiyo kenan, shafin ɗaya daga cikin malamai, wato Malam Murtala Bello Asada, wanda shi ne ya wallafa wannan bidiyo, kuma yake ikirarin cewa akwai ban mamaki da al'ajabi game da abin da ‘yan sanda suke faɗi, wanda irin waɗannan kalamai nasu zai janyo mutane su daina yarda da maganganunsu, da amincewa cewa a shirye suke za su kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro. Ga dai kaɗan daga cikin bidiyon zan saka muku. Allah sauke ku lafiya, Allah kiyaye hanya, Allah kiyaye hanya, Allah sauke ku lafiya, Allah kiyaye hanya, Allah kiyaye hanya. To wannan dai shi ne, ya rage al'umma su yi alƙalanci game da waɗannan abubuwa da suka faru guda biyu, tsakanin al'ummar gari da kuma rundunar ‘yan sanda. Wato lamarin rashin tsaro dai a faɗin Najeriya ya zama abin da ya zama, sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, mai ta addu'a Allah subhanahu wata'ala ya kawo mana ƙarshen su, ya rusa dukkan masu hannu a cikin wannan al'amura. Amma lamarin da akwai ban al'ajabi da mamaki, yadda abubuwa suke ci gaba da faruwa babu ƙaƙƙautawa,
akwai gaɓoɓin da idan wani abin ya faru kai ka ce daga wannan gaɓar insha Allahu ayyukan ta'addanci ba za su ƙara faruwa ba. Misali, su wane ne idan aka taɓa su kake ganin za su iya ɗaukan mummunan mataki akan ta'addanci ya zo ƙarshe? Rundunar sojojin Najeriya. An kashe musu jami'ai, an kashe janar, an kashe major janar, an kashe waye. Kai ka ce daga lokacin da 'yan bindiga suka kashe irin waɗannan jami'ai nasu, daga ranar za a ɗauki wani matakin da har abadan abada ko roƙon mutum aka yi aka ce zai ɗauki makami ya ta'addanci, wallahi ba zai ɗauka ba. Amma sai ka ji shiru shikenan sun ci lafiya, babu wani abu da zai faru. Yanzu hatta major janar Rabi Abubakar nan da aka kashe, wallahi al'ummar Najeriya sun yi tunanin daga wannan karan rundunar soji za ta ɗauki wani mataki akan 'yan bindiga, a musu uƙuba ta ƙarshen ƙarshe ta yadda idan ba su ƙare gabaki ɗaya ba ɗan waɗanda za su rage a cikinsu ba su da yawa. Amma jama'a fa mutanen nan da suka kashe wannan major janar ɗin yanzu babu labarin cewa ma an kama su ko an kashe su ko an musu wani abu makamancin haka, shikenan sun ci lafiya. Babu wani abu da ya faru, haka suke ci gaba da yi ma al'umma ɗauki ɗai-ɗai, suna tarwatsa wannan yanki kuma kullum a faɗin ƙasa ana cire maƙudan kuɗaɗe da zummar za a samar da tsaro. Tsaro ya gagara samuwa. An jarraba sulhu bai yiwu ba. Al'umma sun ƙalubalanci hakan, an ce a yi yaƙi kuma babu ranar gamawa. Kullum abubuwa dai ga shi nan kai ka rasa ma mecece mafita. Yanzu nake ƙara ganin wani rubutu ko kuma in ce wani labarai wanda shi kanshi gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani ya ce fa damar da aka ba ma 'yan bindiga akan matsalar rashin tsaro akan sulhu da su ta ƙare, ba za a ƙara ba su dama ta biyu ba. Dole a ɗauki matakai na murƙushe su ta hanyar ƙarfi. Wato gwamnan jihar Kaduna Malam Uba Sani yana ɗaya daga cikin gwamnoni da suke ganin cewa matsalar rashin tsaro a bi hanyar sulhu a tattauna da 'yan bindiga a kawo ƙarshen wannan lamari, wanda an jarraba hanyoyi da dama, wasu gurare an samu nasara, wasu gurare kuma abubuwa ma ƙara ta'azzara suka yi. An dai iya bakin ƙoƙari, dama haka al'amura suke, dukkan abubuwa da suka taso ma al'umma kowa ya ƙoƙari ya bada gudunmawarsa, gwamnati ta bada, al'ummar gari su bada, duk wanda yake da wani abu da zai iya yi domin ya ga wannan abu ya dakata ya yi iya bakin ƙoƙarin shi. To saboda haka ko sulhu da aka gwada ai an jarraba ne domin a ga me zai haifar. To a ƙarshe dai sulhun nan an iya bakin ƙoƙari, lamari ya gagara sakamakon dai yadda abubuwa suka ƙi daidaita. An kasa ma samun matsaya akan asalin gwamnatin tarayya da wasu jihohi. Wacce jihar ta ce ta yarda da sulhu, wacce jihar ta ce a yi yaƙi. Jihar da ta ce a yi yaƙi shekara 4 da hawansu mulki, yanzu 'yan watanni ya rage a ƙara yin zaɓe, ba su kawo ƙarshen matsalar rashin tsaro ta hanyar yaƙin ba. Shi kanshi sulhun wasu guri an jarraba a samu zaman lafiya na wasu watanni na wani lokaci, abubuwa kuma idan gwamnati ta yi wasu alƙawura ta kasa cikawa su zo su ƙara lalacewa. Wato kamar yadda kuka sani 'yan siyasa sukan iya zuwa su yi ma mutanen gari alƙawari cewa idan kuka zaɓe mu za mu muku famfon madara da na zuma, su zo su yi muku ƙarya, to ko alƙawari aka yi da su da ko ma waye akan wani lamari, haka ba suke zuwa su ƙara yin ƙarya, ba za su cika wannan alƙawari ba, lamari ya zo ya lalace. Irin haka ne yasa babu wani abu da ake sawa a gaba a cimma nasara a cikinsa. Wato wannan dai ƙasa sai dai mu ci gaba da addu'a, mu yi ta roƙo Allah subhanahu wata'ala ya tsirar mana da wani jagora ko shugaba wanda zai wani hoɓɓasa ƙwaya ɗaya. Wannan matsala ta addabe mu kusan shekara 20 ana fama da ita. Allah ya taimake mu ta sanadiyyar shi ta ƙare gabaki ɗaya. Wannan dai kawai shine a ɓangaren rashin tsaro, mu ci gaba da addu'a kuma mu jajirce gurin duba wani irin shugaba ne idan muka zaɓe shi muke da yaƙini Allah zai iya amfani da shi ya kawo mana ƙarshen waɗannan fitintunu. A ɓangaren abin da ya faru a Maraban Jos, al'umma na ci gaba da kira a yi adalci akan abin da ya faru, duba da yadda aka halaka baiwar Allah malaman makaranta bisa zalunci, bisa rashin zurfafa bincike, mutane jahilci ya musu yawa da son zuciya. Kawai abin da ya kamata ma su ɗauki mataki akai ba shi suke ɗaukar mataki ba. Wanda kowa ya riga ya san labarin asalin abin da ya faru. Wannan baiwa Allah ibtila'i ne fara mata, wanda an iya bakin ƙoƙari a cece ta, amma dai lamari bai yiwu ba, wanda a ƙarshe dai abubuwa suka nuna cewa DPO na 'yan sanda, wato na wannan unguwa, yana ɗaya daga cikin waɗanda suka ba da gagarumin gudunmawa gurin hallaka wannan mata. Domin ko lokacin da aka zo za a kashe ta ɗin, ai ba a kashe ta a hannun mutanen gari ba, ba a kashe ta a hannun mai unguwan da aka ce ya fara taimaka mata ba, ba a kashe ta a hannun mata da suka zo suka tsaya kai da fata suna ƙoƙarin kare rayuwarta ba, har sai da ta koma hannun 'yan sanda, wanda an ga wata mata a cikin bidiyo tana ta ba da labari asalin yadda lamari ya faru, cewa fa wannan DPO shi ne nan ya kama wannan mata, ya cire mata hijabi, ya miƙa ta ma ga al'umma suka kashe ta. Sai dai daga bisani bayan yawan kiraye-kiraye ga mahukunta,
shugaban 'yan sanda na ƙasa cewa a zurfafa bincike akan wannan DPO a hukunta shi. An ji ana ta maganganu kala daban-daban kamar ana yunƙurin ba wannan DPO kariya, wanda al'umma suka ce a tafi fa wannan lamari ba mai yiwuwa ba ne, lalle wannan DPO a ƙara zurfafa bincike akan shi, idan yana da hannu a hukunta shi, domin abubuwa da suka bayyana a zahiri ya nuna cewa wannan fa DPO lalle da hannunsa. Sai dai yanzu maganan da ake yi ba ma maganar hukunta shi ake ba, magana ake ta canza masa gurin aiki daga wannan unguwa ta Maraban Jos, ana tunanin ko za a mai da shi Kurmin Mashi. To ire-iren waɗannan abubuwa su ne matsalar al'ummar Najeriya. Wanda ya kamata a masa hukunci idan yana da uwa a bakin murhu, babu wani abu da zai iya faruwa da shi. Kai hatta su kansu 'yan bindigan nan wasu ma suna ganin cewa dalilin da ya sa suke ci gaba da cin karensu babu babbaka, kwatankwacin irin haka ne akwai masu gidansu ƙila a cikin 'yan siyasa da suke hanawa su yi ruwa da tsaki su ƙi ba da goyon baya a musu abin da ya dace, musamman jihar Zamfara akwai munafunci, zallar munafunci a lamarin rashin tsaro a jihar Zamfara. Idan ka kalli lamarin siyasar jihar Zamfara akwai sarƙaƙiya a ciki. Kusan matsalar Zamfara ce ta yana so ta tarwatsa Arewa, ta bi Katsina, ta bi Sokoto, ta bi Kaduna. Daga can tushen lamarin ya fara, kuma har yanzu riƙaƙƙun 'yan bindigan da suka hana al'umma zaman lafiya a faɗin Najeriya suna fa jihar Zamfara. Ba wata ƙasa suka je suka tare ba wani daji suka je da jami'ai ba za su iya zuwa inda suke ba. Suna nan a jihar Zamfara, amma abin zai baka mamaki hatta ƙaramin ministan tsaro sai da aka zaƙulo daga jihar Zamfara. Wannan gwamnan na jihar Zamfara watan shi nawa, shekarar shi nawa da hawa mulki. Babu wani abu da ake gani na yi a zahirce na yunƙurin sai an murƙushe 'yan ta'addan nan. Da yana ikirarin cewa ai saboda baya jam'iyya kaza ne ba a ba shi haɗin kai ya kasa murƙushe shi, yanzu ya dawo jam'iyyar. Me kuma ya rage yanzu, da wani irin gudunmawa yake nema ya samu na ya yi wani yunƙuri ko motsi ya haɗa kai da jami'an tsaro a kawo ƙarshen wannan matsalar. Da sai su zo su ba mu labari ai ministan tsaro bai shiri da gwamna, shi yasa gwamna bai samun haɗin kai, ya ƙi yadda ya taimaka a yaƙi 'yan bindiga da sauransu. To yanzu an zo an sun haɗe ƙarƙashin jam'iyya ɗaya, ina labarin kawo ƙarshen su Bello Turji. Jama'a mutanen mu fa su ne matsalar mu daina yaudarar kanmu. Maciya amana azzalumai waɗanda ba sa kishin al'umma da suka taru a arewacin Najeriya su suka hana matsalar rashin tsaro ta zo ƙarshe. Mu daina blaming ɗin mutanen waje. Mu ne nan da muke cikin arewa muka hana matsalar rashin tsaro ta ƙare, daga jagororinmu zuwa duk wanda yake wannan yanki. Na rantse da Allah suna da hannu a ƙin ƙarewa wannan matsalar. Inda da gaske suna so wannan matsalar ta ƙare, akwai abubuwa da dama da za a yi na haɗin kai a tunkari wannan matsalar da murya ɗaya. Ina da yaƙinin Allah da Allah zai kawo mana mafita. Jama'a nan zan dakata kada bidiyon ya tsawo. Waɗannan fitintunun da suke addabar al'ummar arewacin Najeriya Allah ya kawo mana ƙarshen su gabaki ɗaya. Wassalamu alaikum warahmatullahi.